bala'in mutuwar kaunaki. Sauran iris. In dai kana so na gaskiya sai dai in ka haƙura da wannan shaye-shayen. Ni kaina shaye-shayen na shan sigari ba san rina nake yi ba, ke kin sani. Ka daina shi wannan shaye-shayen. Sauran iris. In dai na aure ki, ni da shan sigari. Har sai ka aure ni zaka daina? To sora awa nawa. Awa nawa? To sora awa nawa. Da matsala. Ba wata matsala kake ji komai. Wallahi. Kai me yasa kake sha musu gara gida? Abu wallahi ba laifi na bane. In dai na sha giya ne to sai na sha taba. Kai da man kana shan giya da man ke kike yawo dan giya. Ya giya kace sha? Wallahi ba laifi na bane. In naje gidan rawa ne. Inna lillahi. Gidan rawa ma kake zuwa kenan. Wallahi baba da bana zuwa tunda naje gidan yari ne. Kace an taba kulle kama a gidan yari. Da na kashe wani mutumi ne. La ilaha illallah. Ke yanzu ke me da yake kisan kai kisan kai ke kenan. Wallahi da wani ba laifi na bane ba. Wani mutumi ne da ya hana na wurin yarsa. Kawai na kashe shi. To aure aka hana ka? To fa ke shiga gida. Shiga gida. Kaga abinda nake so da kai. Ka je gobe ka ce iyayenka su zo za a daura aure. Ka ji ko?